wannan kenan. Nukta na gaba, an yi nadi yau, an zaɓi wani bawa a cikin bayan Allah don samari aka nada mishi sarautar faila. A lokacin da ake nada wannan sai na doki pen sai na George karin manta cewa idan zai magana zai yi masarakar faila nasiha, amma Sheikh Kamaluddin ya fitar da ni. Sheikh Kamaluddin kami ya dade kalmomin da ya fada sai na ga ya kare duk abin da nake so in fada, amma lokacin nan na zana cewa zai musu nasiha. Amma maganar Sheikh Kamaluddin na ina son duk mutumin da ya karbi wannan kaya ya san ya karbi amana. Wannan sarauta na faila da ake nada muku, ku ji da kyau, sarauta ne ta addini, ba sarauta ne na kabila ko na wani unguwa ko na wani gari ba. Sarauta ce ta addini. Tunda sarauta ce ta addini, to hidima za a yi ma musulunci, hidiman kuma gadan-gadan a cikin duk abin da zai sa musulunci ya ci gaba. Yau mun doke ragaman kolon mun sa hannunka. Idan ka ga harkan kolon yana tafiya daidai, kai Allah zai tambayi. In ya kai ce, kai Allah zai tambayi. Saboda shi lokacin da za ka karbi nan ban san tunanin da ka kai ba, sai na kawo kaina cikin inna aradna al-amanata al-samawati wal ardi wal jibal fa bayna an yamilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Duk yadda za a yi tafiyan harkan nan ya ce daidai a cikin garin nan yana hannunka. In yayi kyau kai ne, in bai yi kyau ba kai ne. To amma abin bai saura mu kadai zai gama da dukkan wani dan faida a duk inda yake duka baki daya zai biya maka responsibility. Ya zama dole yanzu kwana ba naka bane. Idan an ce za yi wannan harka, ka sa himmanka da karfinka da dukiyanka. Sheikh Kamaluddin ya gaya mana khadama hudima, wanda duka yayi kokari yayi hidima cikin wannan harka, Allah zai kawo waɗanda za su yi mishi hidima. Kar ka kashe ta inda bai zama daidai ba, amma kashe don Allah. Anfik yunfikullahu alaika. Bayar, Allah madaukakin sarki zai baka. Bayar, karka ji tsoron minzil arshi ikalala, karka ji tsoron cewa Allah yana hani, Allah baya hanawa. Kuma harkan mun nan bai tafiya sai da bayarwa. Don haka idan kun doki wannan aiki, to kun doki amanan al'umma, yadda harkar nan zai zama kullum da ku ake yi ba dare ba rana. Yanzu fa matanka ta bar jin daɗin ka kuma yau dai ta zuba ma fauda, amma ban da shi kowane kara ka ji talfonka ya kamata ka doki. Duk inda aka ce an samu matsala ya kamata kana wurin, duk inda za a samu maslaha kuma ya kamata kana wurin. To Allah ya karfafe ka, ku duka baki daya shine nasiha na gare ku. Jama'a, mun zamnar da ku lokaci ya ja, abin da ke gabanmu shine mun zamna taro na maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wayansu rudud da wayansu akwal da aka yi ta jefowa, aka yi ta yadawa, suna kokarin su mai da mu abin nan alkoto. Ai kusa alkoto waye, ba sani ba kore yara yanzu su Mustapha yan 19 nan su ba san da ne alkoto ba. Ai kusa alkoto, kun kuma san abin ga inte ai, wanda muke shimfi da wani kwabar lori shi a sa takarda in kawwa me yake yi? Yana yi ta me? Alkoto kuma in kai yana yin me? Yana sai wuri guda. Haka suke so su bar mu. Kullum suna so mu yi sauran wuri guda, mu yi ta juye-juye kamar juyen masa. I don't know why. Ban san reason me yasa musulmi ke yadda yana jefa bakin shi a cikin addini irin wannan ba. Akwai mamaki. Jama'a, please, yi su hankalinka. Yi su hankalinka. Yaushe addini a ce ba ilimi yake yi ba. Amma suna bin addini? Addini wa kenan? Wallahi ko addinin Buda kake yi, in baka karanta littafin su ba za ka zama jagora? Zai yi ka zama? Ba ku ganin Christians sun ga suna zuwa Bible studies na musamman? Ba su da university for that? Akwai. Ya za ka yi ka zama jagora ko da ma mai sake type organizer inda baka koyi ba? Za ka yi ya? Amma yaushe mu wanda mu ba wanda ke muna wurin wanga wo, sai dai mu kawai.
kuma musulmi kurum ake samu ana yi musu irin wayannan haba ba. Suna son kullum su bar mu wuri guda muna juyawa hakan ganga, idan an je gaba kadan sai su jefa wani abu ta baya sai ka juyo kana bukatar ka tare. To mun gaji da ku, mun za mu gaba. Duk abin da kuke so ku jefa sunan shi shara a wurin, ku ba za mu kara sauraron ku ba kuma. Ku ba za mu kara sauraron ku ba kuma. Ku dai ku jefa, amma mu za mu gaba. Wallahi kowa ya gane sunan tafiyan mu nan tafiyan gyaran cikin gida. Ni na fi damuwa da yan uwana muridai almajirai, mu gyara kanmu, mu gyara halayenmu da wanda ke waje. Wanda ke waje idan mun gyaru wallahi ya shigo. Jama'a wanda ke waje idan mu muka gyaru, muka gyara tafiyanmu, muka gyara sayinmu, ba wanda zai gaya musu me shi zo bi ka, kowa bai gaya mishi. Amma gurbace wanda muka gurbace a cikin gida shine sababi da kuka gan ana kara wasewa, ana wargajewa. Kun yi kira for unity har ku gaji, kun call for haɗin kai har ku gaji, kun kira ku ce a bari mana, a yi mana, a ajiye mana, kun yi har ku gaji. Sai sa yanzu wannan magana ku ajiye shi gefe. Duk wanda zai ma Allah aiki ku zo a yi tare da shi. In ana so a tafi ku dai ku yi ta tafiya, wanda ya sauka ya sauka, in aka yi nisa ya gaba kowa, iska mai sanyi ya buga shi ya neme inda hita yake, lokacin da ya gane amfanin ku. Amma mu sauran kullun nan jama'a dare yayi gari ya waye, ku rabu da su. Duk mai zane ya zana. Ai ni wala ya taka kafa na. Ai zane abin is not about hadith, it's not about this, it's not about that, it's about what then? Addini nan then is about what? Ko ba a rufai ba ne, ko ba mu san shi ba mu san shi ba. Ai ba kariya kuka yi ba mu san shi ba. Kamin mu tashi ya bar zuwa Ghana, kan mu tashi mu yi wayo ya bar zuwa Ghana. Yasa bai zo ba. Bai zo ba. Kan mu tashi mu yi wayo ya bar zuwa Ghana, domin shi ba mu gan shi ba. Kuma in ka je gidana ba ka ganin na manna hoto shi, amma in ka shiga cikin littattafai na ba ka rasa guda 55 nashi. 55 nashi ba ka rasawa. A san ban rasa 55 ban rasawa. Daidai 55 a gidana ban rasawa. Kidaye naka ya zo ka zo ka karanta, ya zo mu gani. This is the crazy. Lada ya isa kana, we put them down. Malam kai ka kara tanka su. Bar su aika duk abin da za su aika, su hau duk inda za su faɗi duk abin da za su faɗi. Ku bar mu yi tafiyan mu gyara kanmu. Kun san wallahi ku yadda akwai ciwon nan yana ni da gyara, to kun samu lafiya. Amma wanda bai yadda yana da ciwo ba, ya je neman magani? Ba zai ke neman magani ba. Amma in yadda bai da lafiya fa, shi zai kai shi wani abu neman magani. To ko ajiye su sun hauka, magana ya kare. We don't need them. Wallahi, me personal, I don't need them. Mun get headache for this. Ban so yi maganan gaba fas, amma malam ya tabo abin, ya musa abin ya kai wani wuri, shi sa na fadi. Kuma na sorry ma da na yi introduce kai na cikin wanga magana, amma da ina son advice kai na advice ku in bar ku san kamar daga yau shi yau irin wayan gaba gangano mun wulga shi baya, mun zauna nan saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maganar manzon Allah za mu yi karara. Da zuwa an ba ku announcement ko za mu yi maulidin Shehu Tijjani daga ina, daga Den Haag. Amma lokacin da yake ba da statement nan na yi wani magana bai ji ba. Na ce wannan maulidi ba za ku ji daɗin shi ba, amma ina invite kowanne tijjaniya na gaskiya. Kun sa abin da yasa ba za ku ji daɗin shi ba? Akwai wani littafi wanda Shehu Tijjani da kansa ne ya rubuta risalarsa ta karshe da ya yi kama al'ummar shi duka duniya baki daya. Sunan littafin na Risalatu Shafiya. Isa lasiya a wurin maulidi Shehu Tijjani shi muka fara karantawa. Mu gaya wa duniya sakon Shehu Tijjani. Amma nasarar nan wayan su almajirin akwai ma wanda ya kuwa ya ce wallahi wanga ya yi ba mu ya ko wayan su sun fara cewa inda aka Tijjaniyar nan duniya ba ku kai 10,000 ba. Kwarai da gaske
ai ko remember ko audio suna hannun mutane su yi kokari su duba wannan sakon Shehu Tijjani da yake bukatan muridin shi ya zama kai sallah kurum fa yace in za ka yi sallah yace ka san yadda mutum in ya gaji ya zo yana so ya kwanta kuma bai da wani assignment gaban shi bai neman wani abu ya tada shi kwana ya yake yi yana da telefon zai bar shi kunne ko zai kashe idan window shi na bude lore na kuwa bayan zai yi wani abu zai kulle ko zai bar shi bude ya san shi da wannan appointment an ji ba ya zo ki step shi abin bai mai important ba zai kone shi mai ya cancel domin zai shiga ya kwanta yana son ya futa ko ba haka nan ba Shehu Tijjani ce in kai muridin shi ne in za ka yi sallah ka ce Allahu Akbar lokacin da ka san za ka futa na bacci ba ka son komai na ba ka son disturb komai haka ya kamata ka shiga sallah ko ya zo gaya mana ka sani tekun zunubi ya ce inna bahar zunubi faffama tekun zunubi yanzu ya taso da kumfashi ya ce ba wanda ya saura face shi ya afka shi ya ce sai mutum shehu na kirki alwasiri wanda ya husuli irin ta shehunai ta hakika ko kuma wanda jazbatul ilahiyya ta dauke shi Allah madaukakin sarki ne ya ga dama ya fisge ka kai kada ke iya kubuta cikin wannan ya ce idan ka yi laifi guda daya tak hukuba double Allah zai maka wani duniya wani lahira shi ka sha shi kowane laifi guda da ka yi karya guda yanzu ga akwai azaba guda biyu sun zo punishment ya zo maka duniya yanzu lahira kuma wani na jiranka ya kuma ce na duniyan nan ba abin da zai dauke shi shi ka sha shi sai dai ka ɗauki mataki guda biyu matakin farko shine ka yi sadaka ka ce karyar nan da na yi Allah na tuba ba zan kara ba sai ka cire kudi ka bayar sadaka ma almajiri ka taimake shi da wannan muna fadin wannan shi muka samu wani ya bada 2 euro ce ko sadaka ya ce ka yi sadaka amma ya ce da wani kudi ya ce bimani halal kudin da za ka yi sadakan wanda zai dauke wannan azaba ya zama kudin nan na halal inda mun zo mu karanta da wannan na invite ku kowa ya zo ya saurari sako Shehu Tijjani kaga menene halal a wurin Shehu Tijjani kai menene halal gurin ka kai ba an zana alhalal jikin nama ya zama halal ba zo ka karanta risalatu shafiya me Shehu Tijjani yake kira halal wannan kudi ake bukata kai sadaka da shi yace na biyu shine salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan za a yafe laifin duniyanmu bayan ka yi istighfari kai da ya sani kai sadaka kai wannan amma na lahira ne tana jiran kai ce bayan da za a yi kafa da shi subhanallahi ko gaba da wani yayi kara ce ai ba mu iya ba yace abu da yan biyu kawai ke fidda kai na lahiran nan Allah ya maka rangwami a ganin damar shi na biyu kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati shi ya sa baki Allah ya yafe maka yanzu mutumin da ke karantar da al'umma irin wannan sallah da cewa kasu yi kariya don su yi kariya ga zunubi iri kaza da kaza zuwa bisa kansu da ke cewa dole sai sun koyi alwala sosai domin ya fada a cikin risalan nan ya ce yanzu mutane in kaga suna yin alwala sai ka girgiza kai kasan wurin suke barin sallansu a ciki yana cewa fal ya ta'allamil abdu ahkamat tahara duk wanda yace shi muridai na ne kwarai ya zama mai dole ya kori yanda ake kama ruwa tukuna inji Shehu Tijjani ba ma alwallan ba tukun balle a zo a yi sallah jama'a idan muna delete sakon mutumin ga irin yanda shi ya bada message duniya ko wanda zai zage shi banda ma hukaci ko wanda zai zage shi amma yanda muke delete messaging wrong message, rough one.